Yusuf Ɗorayi. Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararren jarumi ne kuma haziki fasihin gaske wadda duniya take mararin yayin zafafan waƙoƙinsa masu zafin gaske. Yayin da ƙwararren jarumin nan wato Hamisu Breaker yake fitar da zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Yayin da ya jima yana kawo muku sababbin zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. Ƙwararre ne kuma jarumi jajirtacce sha dubun alwashi yayin da mazaje suke fafatawa domin jin zafafan waƙoƙi na wannan shahararren jarumi wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararre ne kuma haziki ne fasihin gaske wadda ya fafata muku zafafan waƙoƙi da suka gabata a shekara ta 2022 yayin da ita karkari kuma ya cije idage a cikin wannan shekara ta 2023 ya sake fitar muku da wasu zafafan waƙoƙin masu zafi da nagartar gaske. Wannan ƙwararren jarumi ne kuma jajirtaccen gaske wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi yayin da ya tsaya tsayin daka kuma kayan da nayin ifafata zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. Ya jima yana nishadantar da zafafan masoyansa masu zafin gaske yayin da yake nishadantar da su da waƙoƙi masu zafin gaske. Mai sauraro kada ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na dora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku manya-manyan shahararrun zafafan waƙoƙi na wannan shahararren jarumi wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi. Ya jima yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske yayin da ya karɓi award na girmamawa daban-daban zuwa lokuta daban-daban. Yayin da wannan ƙwararren jarumi dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ya fara fidda wannan zafafan waƙoƙi zafafa ne masu zafin gaske, waƙoƙin da suka jawo hankalin mutane masu zafin gaske. Mai sauraro wannan shahararren jarumin dai wato Hamisu Breaker Yusuf Ɗorayi ƙwararre ne kuma jarumi ne jajirtaccen gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce kuma haziƙin gaske domin ya jima yana nishadantar da masoya masu ƙaunar wannan shahararren jarumi domin nishadantar da su kuma yake faɗakar da su. Mai sauraro domin nishadantuwa da wannan shahararriyar channel tamu mai albarka mai alfarma ka biyo mu a sannu a hankali ta hanyar kada kuma ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na dora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan videos masu zafi da nagarta. Yayin da wannan ƙwararren kuma jarumi kuma haziƙin fasihin gaske wato Hamisu Breaker